Ni sunana Auwalu Sana'a Dole, wannan nake harkoki ba adadi. To muna godiya da Allah ya kawo mu wannan lokuta. Jiya na ji wani farin ciki a tare da ni. Na ga mai girma gwamna ya je gidan mutumin nan da aka yi ta'addanci a jiya, har ya ɗauki alƙawarruka wanda mutanen da suke ta'addanci a jihar Kano. Ya ce dukkan wanda suke ta'addanci, hukumar shari'a ta Kano State ta yi ƙoƙari ta kawo masa wannan abubuwan don ya rattaba hannu, wa'annan su ma su san makomarsu akan wannan tsari da suke wa al'umma annabi. So mu ba ma goyon bayan ta'addanci. So duk mutumin da aka ce ɗan ta'adda ne, so muna goyon bayan gwamnati ta ɗauki mataki a kansa, kuma waye ko a ina yake, duk inda ya je, duk inda ya ɓuya ko duk inda ya raɓe yake ganin ya fi ƙarfin hukuma. To muna goyon bayan hukuma ko a ina take akan ta tsaya tsayin daka, duk wanda aka danne wa haƙƙinsa ta ƙoƙari ta ƙwato mai haƙƙinsa ta bashi. Muna jinjina mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf akan wannan tsari da ya yi na alkhairi. Muna farin ciki akan wannan tsarin da ya toho. Ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba na harkar siyasa, amma na ji daɗin abubuwan da gwamna ya yi, kuma muna farin ciki da wannan tsarin. Yauwa Auwalu Sana'a Dole, na daɗe da sanin cewar ba ka yin Abba Kabir Yusuf. Yanzu kana nufin cewar wannan abin alkhairin da ya yi shi ne ya